kashi ɗaya na sadaka kashi ɗaya kuma na kyauta ne kyautar abin da ba za a iya ba yawan kusa ويعطون wannan zai kawo sauki na tsadan kaya da ake ka tuba ka koma ga Allah a ci gaba da roƙon Allah da niyyar neman Allah ya gyara mana kamar yadda muka samu fada a wannan darasi Allah ya fada cewa ba zai gyara ba sai mun gyara inna Allah la yanfi'u inna Allah cewa Allah ba zai gyara mana ba sai mun gyara da kanmu inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim cewa lallai inna aka yi amfani da ita cewa lallai tabbas Allah ba zai gyara muku halin da kuke ciki ba sai ku din kun gyara da kanku. Ma'anar gyara a gyara halaye, masu kasuwanci su gyara halinsu na kasuwa, a daina shin riba, a daina shin kazamar riba, a daina itikari yawanci shi ya kawo mana baban kayan abinci. Itikari shine a sai kayan abinci a ajiye a ki sayarwa, a jira sai ya yi tsada, wannan shine itikari. To a daina irin wannan. In an ya haramta a koma ga Allah, ya kawo zaman lafiya, za a sami yin ibada yadda ya kamata. Daga cikin ya kama lafiya da lumana yadda za su yi mana ayyuka da suka dace. Gaba da mata Allah maimaita mana. Gano, kuka koma ba da Allah ya ku. Ko ta mun sani ai, mun san ko sai sai ku tsallako nan. Ku tsallako. Za ku ga ku? Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Alhamdulillahi rabbil alamin, ar-rahmanir rahim, maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. الله أكبر، الله أكبر. سمع الله لمن حمده. اللهم ربنا ولك الحمد. الله
أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين القارئة ما القارئة وما أدراك ما القارئة يوم يكون الناس كالفراش المبثوث وتكون الجبال كالعهن المنفوش إما من الإبداع والقدر أو التأمين أو العلم ولا تشركنا بالتوحيد. Ababit yung kabarkaanak.
lawal. Barka da aiki, barka da aiki. Shekara ya zago aiki.
Thank you.